Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta mai albarka wato M2 Faramon Academy. Kamar kullum zan kasance da ku, suna na Adam Muhammad. A yau mun bincika wannan academy ta lalubo muku ko kuma in ci dangane da yawan korafe-korafe na hakin da ake yi mutane a Facebook. So yau za mu muku bayani yadda mutum zai kare account ɗin shi daga waɗannan 'yan fasakauri wato wanda ake kira hackers kenan. Da farko dai ku sani cewa harkar intanet yanzu sai mutum ya yi ƙoƙari ya tattare bayanansa, domin a kullum ana bibiyar ka a ga ya za a yi a fasa wannan account ɗin naka, a kwace shi daga hannunka ya zama ba naka ba. Su kuma za su yi amfani da wannan account ɗin domin su yaudari mabiyanka akan cewa kai ne, kuma bayan ba kai bane ba, su yi damfara da sauran dai wasu abubuwan wanda bai kamata ba. To mun lalubo muku a cikin wannan Facebook ɗin yadda za ku tattare dukkanin tsaro da za ku bawa shi wannan account ɗin naku domin hana masu wannan hakin ɗin account ɗinka. Amma kafin sannan da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin dukkanin wani sabon bidiyon idan ya fito ya same ku. Biyo mu yanzu ku ga yadda za ku tare account ɗinku ko kuma za ku protecting ɗin shi daga hannun hackers domin samun kyakkyawan tsaro. Facebook sun yi muku wasu features wanda idan kai amfani da su insha Allah kafin ai hacking ɗin account ɗin naka za a sha wahala. Ku biyo mu tun daga farko har ƙarshe domin ku ga yadda za a yi wannan protection ɗin. So yau assalamu alaikum, kamar yadda kuke gani yanzu idan ga Facebook ɗinmu nan za mu shiga Facebook. So idan ka buɗe Facebook ɗinka za ka je ka nemo inda settings da privacy yake. Idan ka shiga nan gashi nan zai kawo ka mai ga sunan zai tambaye ka ga settings nan ga komai, za ka shiga settings and privacy shine haka. Idan kai clicking akai ya kawo ka. So ina za ka je, sai mu je privacy shortcut nan gurin. So anan ne inda za ka ga inda za ka sa two factor authentication ɗinka da sauransu. Za ka iya cewa ya yi recognizing ɗin face ɗinka idan wayarka tana da face recognition, wannan za ka ce yes zai recognizing ɗinka. Sannan sai ka zo sai ka ce me ka gana akwai update your personal information. Idan kana so za ka ƙara wani information ko kuma nan change password ne za ka yi canji, ko kuma nan receive alert about all recognized logins. So nan kaga shi ma na da buƙatar ka shiga ka ga me za ka yi mishi, domin me idan wani ya zo ya yi on login ya ma receiving. So ni gashi nan na sa email address ina. So idan kai ma kana so za ka ƙara email address ɗinka saboda an zo an yi login sai ya nuna maka cewa an yi login. Sai ka zo nan sai ka ce akwai a ƙasa ga two factor authentication nan sai ka shiga. So akwai application da ake amfani da su ko kuma akwai text message. So mu yanzu mu ce za mu yi amfani da text message yanda idan wani ya zo ya buɗe account ɗinka za a turo ma da code ta text message ta number ka. Sai mu ce text message, sai mu ce me continue. So idan muka zo continue kun ga nambobi na nan guda biyu. So wacce nake so a turowa, idan wannan ce zan ce wannan. So amma yanzu wannan na sama ita ce ainihin number da zan ce a turo, ita nake so. Ko idan na ce continue gashi nan yana login. So kun ga yanzu ya tafi, za su turo min code guda 6 yanzu a nan number ta. So kun ga number na sun turo min 563017 sai ka shigar da ita 563017 sai ka ce mai done, sai ka ce continue. So enter password authentication, you need to authenticate with your password to continue. Sai ka sa password ɗinka na ainihin shi kansa Facebook ɗin. So ni yanzu gashi nan zan sa na sa nawa sai in ce mai done sai tafi. So gashi nan yanzu to duk wani login da za a yi za su turo min code ta wannan number tawa na cewa gashi nan an yi login. Idan ni ne shikenan zan yi amfani da code din, idan ba ni bane ba shikenan zan yi me
zan yi ignoring. So idan kai haka ka ƙara protecting ɗin account ɗinka daga menene, daga hacking kenan. So wannan shine abin da ya kamata kowa ya ƙara, wato two factor authentication. Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa. Da fatan kun ga yadda za ku yi kare account ɗinku daga su waɗannan 'yan fasakauri, wato wanda ake kira hackers. Idan kuka yi haka insha Allahu account ɗinku zai zama yana da kyakkyawan tsaro. Kafin a shige shi gaskiya abin zai zama ya ɗau lokaci kuma ya ba da wahala. Ku kasance da wannan tasha tamu ta M2 Paramount Academy a kodayaushe domin samun daɗaɗɗen videos akan wannan harka ta intanet ko kuma smart device, abin da ya shafi harkar gaba ɗaya. Mun gode.